ka taba icon din can na profile picture dinka zai kai ka direct kan profile dinka idan har WhatsApp dinka updated ce. Kana tabawa yana kawo ka kan profile dinka haka daga ƙasa gashi nan zaka ga wajen avatar sai ka taba shi. Kana buɗewa sai ka shiga create your avatar. Wannan shine idan har yanzu ne farkon shigar ka kenan. Sai ka taba wajen get started. Zai nuna maka take photo ko kuma create manually. Idan ka shiga take photo to zaka dauki hoton fuskar ka ne kawai. Yanda avatar din zai dinga yin kama da kai ta fuska kenan. Amma ba wai hoton naka ne zai fita matsayin avatar ba. Avatar din ne zai dinga kama da kai ta fuska. Idan kuma ka shiga create manually to kawai zaka shiga ne ka saka kalan fata, kalan gashi da kuma kalan kaya. Duka na katun din avatar din kenan wanda suke tafi da shi already akan wasu din su. To bari mu shiga create manually. A nan zai nuna mai kalan fatan da kake so zaka saka. To tunda ni baki ne dai ba fari ba ko kuma in ce da baki ba farfar ba sai in taba nan wajen. Gashi nan dai ba baki bane ba amma kuma ba fari bane ba. Sai ne next. Sai ce in zabi kalan gashin da nake so zan saka a nan wajen. Sai kai next. Nan kuma shine inda zaka saka kalan gashi dinka. So nan kan ordinary ne kawai baki ne a kai sai mi next. Nan kuma shine inda zaka saka shape din fuskar ka. Kai tunda fuskar ka ne ka riga da ka san wani kalan shape fuskar ka. Idan doguwan fuska ne da kai ko kuma mai dan tsini ta kasa sai ka zabi kalan fuskar da zaka sa a cikin wannan guda 6. Sai kai next. Za su nuna maka ka zabi kalan kayan da kake so zaka saka. Sai ka zabi kalan kayan da ya burge ka. Zaka iya jan kasa ka jan kasa. Zabi kalan kayan da kake so da kuma kalan kayan da ya burge ka. Ni barin saka wannan na farkon shi ya burge ni. Wannan na biyu sai mi done. Sai mi save changes. Shikenan avatar ɗinka ya riga da ya hadu. Sai kai next. Gashi nan za su nuna min samfurin avatar dina. Gashi nan a wajen ina jan kasa screen dina. Gashi nan wannan shine full avatar dina da na kirkira yanzu. Kuma kana so ka sa gashin baki da kuma wasu abubuwa editing kenan wanda za su kayata maka avatar ɗinka sai ka taɓa wajen wannan pencil din. Zai kawo ka nan shine inda zaka canza kaya har gashin baki. Bari nuna muku yadda zaka fara amfani da wannan avatar din naka. Face idan ka zo kan chatting haka nan mu ce shine profile din wanda kake so zaka tura. Daga nan gashi nan Bahaushe wannan ɗin WhatsApp dina ne. Idan ka taba nan kamar zaka tura message sai ka taba icon ɗin nan inda zaka je ka saka WhatsApp sticker. Ga nan gefe wajen GIF da kuma emoji nan zaku ga wani alaman hoto nan dan karami sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo gashi nan wajen avatar kenan. Wannan animated avatar kenan. Sai ka tura su. Kana tura za ka ga tafi. Kai kirkiri hoton amma kuma su suka kirkira maka bidiyon. Kai ka kirkiri hoton da design gashi nan duk a gaban ku yanzu na kirkira amma kuma su ne gashi nan suka maida shi kamar hakan nan. Kuma ta ku ajiye like sannan kuma ku subscribe wannan channel din don kuma da akwai wani abu da kuke so za ku sani daban za ku iya ajiye mu a comment section insha Allah ni kuma zan nuna muku.